Matata ta gari ki daina fushi a bakin jin uwar gida. Da dai kishiya ta shigo gidan nan gara na rataye kaina. Matata ta gari ki daina fushi a bakin jin uwar gida. Sunnar Annabi ce ta sani zancen karin aure. Na ce maka daina faɗa idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Da dai kishiya ta shigo gidan nan gara na rataye kaina. Aure sunna ce ta Annabi zan so ki yaduwa. Kuma karin auren nan idan nayi ba zan yi cuta ba. Sadakar hakina ko na aure ba zan yi sarrai ba. Komai kuka ce zan yi muku inda bai wuce kan doka ba. Kuma in kika yado ba a gidan lambance ki shara ba. Na kawo 'yar aiki ta nemi ki duk wahala ta jure. Kai na faɗa maka kaga batun auren nan ka daina faɗa. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba haɗin doya da gyaɗa. Sannan ma daga sashi na wai mai ka rasa ka faɗa. Bikin sura ta ka faɗa mini aure za ka daɗa. Ka buɗe shafin masifa na ce na ƙara faɗa. Zancen auren tokar ka fasa bala'i yanzu ka buɗe kyaure. Abu da na faɗar wannan batun karki sani cikin rudani. Rana ta zama kuna inuwa zafi na rinka tunani. Kar ciwon koda zuciya ko na hanta sai kama ni. Da kai an kai na asibiti ga likitoci na duba ni. Kan so ki ya duba akan auren ki kare tunani. Zan kawo abokiyar zama a gidan nan ku zauna tare. Matata ta gari ki daina fushi a bakin jin uwar gida. Da dai kishiya ta shigo gidan nan gara na rataye kaina. Matata ta gari ki daina fushi a bakin jin uwar gida. Da dai kishiya ta shigo gidan nan gara na rataye kaina. In ta shirya na shirya sai ka faɗa ta taho da shirinta. Domin ni kam na shirya idan ta zo kuma za ta ga wauta. Zan yi rami mai zurfi idan ta shigo kuma zan tura ta. Domin na tara kuɗi da dama zan bawa masarauta. Ko zan rasa rayina a ɗauri ban tsoron mahukunta. Don a ɗaki na shaida maka samsam ba na so ka ƙara aure. Yawwa. Abokiyar zaman ki ce kuma bana so ku yi rikici. Kar ku yo zaman kishi ta kai har tsakani na ku kuna fushi. Ku zauna alau a gidan nan farin ciki zan har in yi karsashi. Zan ja kunnen ki uwar gida da ke amarya ku yi murmushi. Ki gane kanwace amarya gare ki kar ta yi dingishi. Uwar gida ki hakuri zan sakwar haɗa kanku gida na aure. Kaga ka kyale ni domin tafiya ta ma zan yi. Zaman aure na da kai ka sani hakura zan yi. Domin in na zauna da kishi
ya rai za